haka gaskiya ba za mu kai labari wannan kunya za ka ba mu gaskiya shawara ina ma duk wani bayani da ya kamata a ce aikin nan ka zo ka fitar da mu kunya shine kuma na ji irin yanayin yadda ka zauna ka rera mun aikin nan na ji yayi gashi yau kuma an zo ranar aiki kana neman gaba daya bai zo ki tafiya saboda haka za mu yi postpone din abin nan zuwa next time tukunna in so ka naso sai mu zo mu dora mu gani abin zai yi ko ba zai yi ba kuma gashi ana mai magana ma sai wani kallon mutane yake amma kai ke magana mana to ku jayi ku yi shi ba da kuna da haka ake ya kamata ku jani shi ke ba samu nutsuwa kawai ku karasa da ni ina ganin bari aikin nan zani zuwa next time kuma ya fahari ka gode wa Allah domin hakan ya nufa gare ka kaddarar ka ce ta rayuwa Don boka ya dade. Me ke tafa da kai yanzu? Don boka ya dade. Na zo da kyakkyawan almishi. Aikin boka ya cika. Aiki yayi. Ai ka zo gurin cika aiki. Dama mun san cewa aiki an gama an cika aiki ya cika sai dai akwai wani abu guda komai ya koma gare ka in ka cika alkawarin da ka ɗauka shikenan in baka cika ba san da ka ci amana sai ta ci ka tashi ka je koma inda ka fito to shi ke nan boka za a cika ka tashi ka je to boka za a cika yawa gashi wannan takardar miye tafiya ta kiki ko gane yace a baka takardar salama ce kuma mutum da ya rage maka da ba ko ya jawo baka tintin ina da maka gona ne za ta kai aikin su ka tashi ka rubuta ka tawo waka sallama to ya kamata ya rage kwata-kwata ba adalci gaskiya ba imani shi kaddarar haka ta zo kuma ya fahari ka gode wa Allah domin hakan ya nufa gare ka kaddarar ka ce ta rayuwa Kaddara ta ce
Kaddara ta ce, kaddara ta ce ta rayuwa. Kowa da kaddararsa, shi tashi kaddarar haka ta zo, kuma ya fahari ka gode wa Allah, domin hakan ya nufa a gare ka. Kaddarar ka ce, kaddarar ka ce a rayuwa. Kaddara ta ce, kaddara ta ce. Bawan Allah, nawa ne kuɗin sallamar? Ya ina ma magana kayi shuru. Magana fa nake maka kayi shuru. Ajiya ashe ya saka kayan mu. Wallahi ya san. Nawa ne kuɗin sallamar ku? Kuɗin mu 200 ne ajiya. To shikenan. Amma ya ina wannan bawan Allah magana. Bai amsa ni ba, kawai kallo na kawai yake. Wallahi ajiya wannan bawan Allah ya samu matsala ne, baya ji kuma baya iya magana. Wallahi. Sarki, ai ban sani ba. Wallahi. Allah ya bashi lafiya. Amma. Wajen aikin sa. To, yawa nawa ne kuɗin sallamar ku? Shi ne nace ki ba mu da abin da ya samu hajiya ai ba komai. Mun gode. Gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya sauke. Allah ya saka da alheri. Malam Bukar, kai ke son waka, wannan kuma mawaƙin wane ne shi? Wannan ai Isa kenan. Sunan sai Isa Global Boy. Allah ya bashi, Allah ya sa ya fara tashi kuma sai aka samu wata matsala. Ya samu matsala mai dara haka dai ta beban cewa baya iya magana kuma baya ji. Rayuwa ke. Damun gobe motocin kamfanin Musa da ke nan da waki za su shigo. Ina so za a loda shinkafa, to dan Allah dan annabi ina so gobe to da wuri kuma ka kara ma'aikata dan Allah ba na so a samu matsala. Allah ya yarda ba matsala. Na dan wanka yake.